akwai ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna kuskure su, ba sa cin moriyar waɗannan ni'imomin guda biyu. manzo Allah ya ce su ne as-sihhatu, lafiya, wal farag, da dama. Ni'imomi ne guda biyu. Lafiyar da kake da ita dinnan ba karaman ni'ima bace. Ba za ka san ni'ima bace sai ka ga mara lafiya ko kuma ka samu rashin lafiya, Allah ya sauke. Lokacin zaka gane ni'ima ce. Akwai lokacin da wani ya kwanta asibiti, wannan lumfashi da kake shaka ko aka ce sai an sa mai silinda. A rana daya aka ce zai dinga shakar silinda 3, kuma silinda lokacin aka ce 14,000 ko da 700 za a hada mai silinda 3. kaga zai sha 1000 nawa kenan? A ce 15,000 sau 3 kaga 45,000 ko? A ce rana daya kawai sai ya bada 45,000 sannan zai shaki iskan da zai sha. Ba fa zai shaka ya ci gaba da magana lafiya lau ba, ya shaka ya zama dai yana da rai dai bai mutu ba. Yawwa a tafi a hankali. Kai yanzu so nawa kake shakan iska? Kuma nawa ka biya? To sai ka tambaya, to me kai da iskan da kashe shaka kai kuma? Wanda in ka rasa iskan nan yau ya zaka yi? Ni'ima ce. Idanun nan da kake gani guda biyu kake gani da su, akwai wani bai da idanu. Rintsa idanunka ka gani. Me ka gani da ka rintsa idanunka? Ba ga komai ba ko? To bude. Da ka bude me ka gani? Ka ga komai ko? Ashe ni'ima ce bude idanun da kake da su. Baka tsoron kada baka yi amfani da idanun nan ba su zo su dauke? Akwai cikin magabata, akwai bin Baz, cikin malamanmu na kusa-kusa, yana shekara 17 idanunsa suka lalace duka. Tun daga shekara 17 ya daina gani. Amma cikin yarda Allah sai da ya zama shugaba na majalisin malaman musulunci na duniya. Mu ko yanzu duk wanda yadda idanunsa suka tafi shikenan sai ya koma bara, ko ba haka ake ba? Dan sai kaga mutum lalura da ta same shi shikenan ya fita da cikin layin mutane, amma ba zai yi amfani da dama wannan ba yayi wani abin da mutum ya rasa ido ko ya rasa kaza shikenan sai to malam yake ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane ba kulawa suke da su ba, suna ruɗuwa da su, lafiya da kuma dama. Yanzu kana da daman kai aiki alkhairi, kana da daman kai sallah, kana da daman kai azumi, kana da daman kai zumunci, kana da daman ka taka da kafar ka daga nan sai ka je can kai zumunci, ƴan uwan babanka, ƴan uwan wane ne. Wallahi kai amfani da wannan damar kafin lokacin da zai zo ba yanda za ka yi baka da wannan damar. Ba za ka fahimci haka ba sai ka je ka samu wanda yake kwance bai iya motsawa sai an motsa shi. Za ka gane ashe tafiya da kake iya yi ka je nan ka dawo dama ce Allah ya baka. Saboda haka manzo Allah ya ce waɗannan ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna ruɗuwa game da su. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Ma'anar hadisin shine mu ma mu dage kada mu rudu. In mutum ya samu kanshi cikin lafiya to ya amfani da wannan lafiyar kafin rashin lafiyar sa ta zo. Idan mutum ya samu dama ya yi amfani da wannan damar kafin rashin damar ta zo. Walamma alima arbabul faham albabul himam aliyatul qimatu zaman, lokacin da masu fahimta suka gane iya girman daraja da kimar da lokaci yake da shi, wa khuturatil waqt, suka gane irin hadarin da ke ga lokaci, istaglu kulla lahazatin min amarihim, sai suka dinga cin moriyar
kowane sakan na rayuwarsu. Masu kirki, masu hikima, masu hangen nesa da suka gane cewa lokaci yana da muhimmanci, suka gane hadarin mutum ya bar lokacin shi ya wuce, to sai suka ganimanci duk wani kyaftawa na rayuwarsu sai da suka amfana da ita. Min a'marihim, a cikin rayuwarsu, fi amali alkhairi, wajen aikin alkhairi, aw istijmami min juhdin, ko kuma girmama kokarin su. Wa tuhibbuna almala hubban jamma, ko istijmam shine abu mai yawa, suka dinga girmama